Salamu alaikum, da fatan duk mun tashi lafiya. Amin. Barkanmu da watan Ramadan, ‘yan uwa da abokanan arziki. Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana kurakuranmu, ya karɓi ibadunmu. Amin. Nayiwa duk masoya na fatan alheri. Amin. Mu sha ruwa lafiya. Rayuwa sai da ruwa, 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 rayuwa sai da ruwa. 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 To, assalamu alaikum, barkamu da warhaka yan uwa da abokanan arziki. To, za ga na ɗaɗɗauko abubuwan tarihin da irin shekara 40-30 har wannan zamanin babu su fiye wata, babu kan wata. Lokacin haka ake kukkulla ruwa, kwandala na siyarwa, kowa haka yake siyan ruwan kukkullallen ruwa haka ya sha. Idan kuma aka yi baki haka ake ɗebo wa baki ruwa a kofi haka, a ɗebo musu ruwa a randa ko a roba haka kofi a ba su sha. To ana nan sai kuma aka zo aka yi fiye wata. Yanzu fiye wata ko ina, yanzu birni da ƙauye babu inda babu fiye wata yanzu. Sai kuma aka zo shi ma aka zo aka yi ruwan roba, bottle water kenan. To ina yi wa duk masoya na fatan alheri. A haka yan uwa da abokanan arziki na mata, ga kayayyakin da muke amfani da su na girke-girke mu yau da kullum. Ga gas, ga risho na kananzir, ga na gawayi, ga kuma na nepa wato wutar lantarki kenan. Wasu su ce wani ya fi wani, ni a waje na duk ɗaya ne. Idan na sauri sai yi amfani da gas in ɗora abinci na. Idan ina cikin girki gas ɗina ya ƙare sai mazan ɗauko risho in zuba kananzir mai da girki na kan risho. Idan kuma irin ina gida ba saurin fita zan yi ba, zan yi tuwo, zan dafa wake ko kuma zan yi abincinmu na ibudin sabu su miyan okazi, sai in zuba gawayin ɗora a nan. Idan kuma akwai nepa sai in jona in ɗora a nan, ɗauko electric kettle ɗina in zuba ruwa shi ma in tafasa. Ina yi wa subscribers na YouTube channel ɗina Dumbaru a cikin YouTube fata alheri alaikum. Barkamu da warhaka ‘yan uwa da abokanan arziki. Ina mata suke, na uwar gida, ina amarya. To kowace mace ta yi ƙoƙari tana tanadar mijinta da ‘ya'yanta cikin weekend. Irin Asabar da Lahadi tun da weekend ya zama da ma'aikatan gwamnati da ‘yan kasuwa kowa yana huta gida, ku dinga yin mazajen ku abinci masu daɗi. Kun ga wannan ƙosan doya ne, ba wani wahala ne ba. Doya ce za ki tafasa ta da gishiri, sannan ki jajjaga su albasa, attaruhunki, su magi, sannan ki saka doyar a turmi. Kun ga turmin da na jajjaga ma, kun gani, sai ki daddaka. Idan kika daddaka sai kuma ki duddunkula shi haka. Idan kika duddunkula kuma sai ki dan zuba manki, ki soya, ki faranta mijinki rai, ki faranta ƴaƴanki rai cikin weekend. Yan uwana mata, assalamu alaikum.